yashtaqul bardu tasiru sufunu fil bihari jiragen ruwa suna tafiya a cikin ruwa. Tasiru suna aiki, asufunu suna, fi harafi, albiharu koguna. Na haka nan ma kalma huɗu ce. Yashtaddul bardu fawqal jibali, sanyi yana yin tsanani a saman duwatsu. Yashtaddu aiki, albardu suna, fauka a sama suna, aljibali suna. Na haka wannan ma harafi huɗu ce. Sai tamrini na uku aka ce mai yujur jumalar mufidata, ka bambance jumla mai bada fa'ida fit tarakibil atiyati a cikin jerin maganar da zai zo. Dama kamar yadda aka faɗa a farko, ga ƙa'ida ma malam ya faɗa cewa jumla mufida ita ake cewa zance, jumla gairu mufida kuma ba a ce mata zance saboda ba a fahimci komai a tare da ita ba. Aka ce laisal jawu, yanayi bai zamo ba, wannan jumla ce wadda bata cika ba, don haka ba jumla ce mufida ba, sai a sa ta a tsarin jumla wadda take ba mufida ba. Akala faridun, faridu ya ci, jumla ce mufida wadda take ta haɗu da kalmomi guda biyu. Alƙidaru sari'un, jirgin ƙasan mai sauri ne, don haka wannan jumla ce mufida wadda take ta jeranta daga kalmomi guda biyu. Inistahatta, idan kai ƙoƙari, wannan kalma ce guda biyu an haɗa in ta sharaɗi. Ijtihada fi'ili ga ta kalma uku kenan, wakilin suna, amma jumla ce gairu mufida ba ta amfanar da komai ba, don haka ba jumla ce mufida ba, jumlatun ce gairu mufida. Laital maridu, ina ma dai marar lafiyan nan. Laita suna ne da ake tamanni da shi, almaridu marar lafiya jumla ce mai kalma biyu amma ba mai ba da fa'ida ba, tunda an ce ina ma dai marar lafiyas, kaga magana ba ta cika ba. Da magana ta cika sai a ce shufiya ko buri'a, ina ma dai marar lafiyan ya samu waraka. Asabu nazifun, jumla ta shida aka ce tufafin mai tsaftatacce ne, wannan jumla ce mufida domin ta haɗa sunaye guda biyu wanda aka ji an amfana da ita, an fa'idantu da wani abu. Sai jumla ta bakwai aka ce alkitabul lazi, littafin nan da, shi ma wannan an haɗa suna guda biyu, alkitabu suna, allazi ismul mausul shi ma suna, amma jumlatun ce gairu mufida, ba jumla ce mai ba da fa'ida ba saboda bata fa'idantar da komai ba. Albintul muta'allimatu, yarinya mai koyan ilimi, shi ma wannan jumlatun ce gairu mufida, ba jumla ce wanda za a amfana da ita ba, ba a san me ya faru da yarinyar ba. Albintul muta'allimatu najahat, ta ci jarrabawa ko ma ta mutu, wanne ne ya a ciki? Don haka wannan ma jumla ce gairu mufida. Albintul muta'allimatu jumla ce gairu mufida, amma da an ce albintu muta'allimatun, yarinyar mai koyan sani ce, wannan ta zama jumla mufida, dan da za a cire alif da lamun nan, amma aka bar shi da alif da lami ya zama sifa wa mausul, don haka sifa wa mausul ba sa zama cikakken magana sai an kawo wani abu da yake bayani a kansu a gaba. Sai tamrini na hudu aka ce ij'al kulla misali, ka sanya kowane misali, min al-amsilatil atiyati, daga misalan da za su zo, jumlatan mufidatan, ya zama jumla mai amfani, bi wada'i kalimatin, ta hanyar sanya kalma, mula'imatin wadda ta dace, fil makanin khali, a wajen da ba komai. Aka ce al-usfur, jumla ta ɗaya, al-usfuru dash alƙafas, tsuntsu, aka cire wani abu aka ce keji, don haka a nan za mu sa fi, ita ce za ta zama amsa ta wannan jumlas.
fi za a sa, ma'anarsa tsuntsu yana cikin keji. Shi alwaladu darajash alfakihata, yaro darajash kayan marmari, don haka sai a ce alwaladu ya akulu fakihata, yaro yana cin kayan marmari. Asauru bujiminsa darajash al'arda ƙasa. To an cire wani abu a nan aiki ne, sai mu ce asauru ya harusul arda, bujiminsa yana noma ƙasa. Shi alwaladul muhazzabu, yaro mai kyawawan halaye, mai kyawawan ɗabi'a, darajash an cire wani abu, sai mu ce muhibbun abin ƙauna ne. Sai jumla ta biyar aka ce alhiza'ud dayyuku, ƙuntataccen takalmi, ko kuma nan ma iya cewa alwaladul muhazzabu mahabubun, yaro wanda yake mai tarbiyya mai kyan halaye abin ƙauna ne. Ta biyar kuma aka ce alhiza'ud dayyuku, ƙuntataccen takalmi, shi ma an cire wani abu aka ce darajash ka cike, sai a ce mudirrun mai cutarwa ne. Shi alƙamaru darajash as-sama'i, wata darajash sama, sai mu ce fis sama'i yana cikin sama. To wannan shine tamrini wanda aka cire abubuwa. Na farko za mu ce fi, na biyu za mu ce ya akulu, na uku za mu ce ya harusu, na huɗu za mu ce mahabubun, na biyar za mu ce dayyuƙun, na shida za mu ce fis sama'i fi. Sai tamrini na biyar aka ce da'a kulla kalimatin, ka sanya kowace kalma minal kalimatil atiyati, daga kalmomin da za su zo fi jumlatin mufidatin, a cikin jumla mai ba da fa'ida, murakkabatin wadda ta jeranta min kalimatai, daga kalmomi guda biyu. Ga kalmomi an kawo maka, kai kuma sai ka ƙara ɗaya akan kowace, sai ta zama jumla mufida. Aka ce alhadiqatu, sai a sa mata jamilatun, ba za mu ce jamilun ba saboda mace ce ta ƙare da ta, dole abinda za mu kawo a gaba wanda zai bayani a kanta shi ma ya nuna mace ne. Ashajaratu, bishiya, sai mu ce musmiratun, mai 'ya'ya ce. Al'azhar, fulawoyi, sai mu ce jamilatun, masu kyau ne. Ashamsu, rana, sai mu ce ɗali'atun, mai hudowa ce. Ka kowanne a cikin waɗannan da aka kawo mana alhadiƙatu mun ƙara mata ɗaya, ta zama mai jamilatun. Ashajaratu mun ƙara mata ɗaya, ta zama musmiratun. Al'azhar mun ƙara mata ɗaya, mun ce jamilatun. Ashamsu mun ƙara mata ɗaya, mun ce ɗali'atun. Sannan a ƙarshen wannan tamrinin ne aka ce da'a kulla kalimatin min kalimatil atiyati, ka sanya kowace kalma daga kalmomin da za su zo fi jumlatin mufidatin, a cikin jumla mai ba da fa'ida, murakkabatin wadda ta jeranta min aksara min kalimatin, daga sama da kalma guda biyu. Wannan ta farko kalmomi biyu ne, wannan kuma ana so ya haura kalma biyu. Shine aka ce alma'u, ruwa, sai a ƙara masa kalma biyu, sai mu ce filkubi, yana cikin kofi. Mun ƙara fi harafi, mun ƙara kubi kofi suna, da haka an ƙara kalma biyu. Alfakihatu, kayan marmari, za mu iya cewa alfakihatu jamilatun jiddan, kayan marmarin masu kyau ne sosai. Kun ga mun ƙara jamilatun, mun ƙara jiddan. Sai yal'abu, yana wasa, za mu iya cewa yal'abul waladu bil kurrati, yaro dama an ce zama sama da kalma biyu. Yal'abul waladu bil kurrati, yaro yana wasa da ƙwallon bal. Kun ga mun ƙara bil kurrati, mun ƙara alwaladu
da alkurati da harafi shine bi. Sai yarkabu yana hawa ko yana tuƙawa. Sai mu iya cewa yarkabu muhtaru a sayyarata, muhtari yana tuƙa mota. Kaga mun ƙara kalma biyu, mun ƙara muhtaru, mun ƙara sayyaratu. To wannan shine wanda a ƙara masa sama da kalma biyu. Na farko kalma ɗaya aka ƙara ya zama kalma biyu, wannan kuma an ƙara masa ta hanyar sa masa sama da kalma biyu. Sai tamrini na shida na ƙarshe aka ce iti bisa rasu jumale, ka zo da jumloli guda uku, kullu wahidatin minha, kowace ɗaya daga cikinta murakkabatun min kalimataini, wadda ta jeranta daga kalmomi guda biyu, wa bisa lasin da wasu kalmomin guda jumlolin guda uku, murakkabatun min salasi kalimatin, kullum minha salasu kalimatin, a kowace daga ciki akwai kalma uku. Suma bisa lasin sannan ka zo da wasu jumlolin guda uku, kullum minha arba'u kalimatin, kowace tana da kalma guda uku. Ta farko